sannan akwai su kansu jami'an tsaro, akwai rahotanni da suke nuna cewa an illata musu mutane, kuma su ma akwai rahotanni da ake zargin sun yi harbi, inda zaka ga mutane nan cikin jini ana zargin harbin su aka yi. Wasu sun mutu, kuma akwai marasa lafiya sosai a asibitoci. Kuma na ga wasu jami'an fitar da wasu lambobi da na gaggawa na neman ɗaukin gaggawa. Kamar ina da ina ne lamarin ya fi kamari, alal misali a Kano? Gaskiya inda ya fi kamari akwai kan titin zuwa gidan gwamnati da kuma bakin kofar gidan gwamnati. Akwai wani shatale-tale da yake kallon kofar gidan gwamnati. A nan aka yi dandazo. To akwai ita wata hukuma ta NCC da ba a ma buɗe ta, shirin buɗe ta, an gama zuba kayan aiki tana kusa da gidan gwamnatin. Sai aka yi amfani da wannan damar aka cinna mata, kuma aka ɗebe kayan da suke cikinta da kwamfutoci da kujeru da batira da sauran kayan aiki da suke a ciki. Banda wannan kuma akwai shaguna da yawa da aka ringa farfasawa ana kwashe kayan ciki. Sannan kuma shi kansa gidan gwamnatin an saka tayoyi a bakin kofa, duk da dai ba su samu sun kutsa cikin gidan gwamnatin ba. To Nasir Zango, gwamna Abba Kabir ya fito ya yi jawabi haka, kamar ina ne mai da hankali jawabin nasa? Yawwa ya karbi a bakuncin jagororin su wanda zanga-zangar a bakin kofar gidan gwamnati. Ya fito tare da 'yan jami'an tsaro, kuma musu dogon jawabi inda yake bayyana cewa hakika ana cikin yunwa da tashin hankali, amma duk da haka bai kamata a mai da abin ya zama na tashin hankali ba. So ya yi kira gare su cewa su kwantar da hankalinsu. Ya karbi kuma takardarsu, ya ce zai miƙa wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, amma ya bayyana takaici, zargi waɗansu masu neman Kano da tashin hankali da cewa su ne suka rikitar da zanga-zangar, suka mai da ita tashin hankali da kuma tarzoma. To ya zuwa yanzu me su kuwa jami'an tsaro suke yi da yake abin ya rikide ya koma tarzoma daga talmana? Abin ya riga ya zama tarzoma, dama ba wani boye-boye a cikin wannan, amma jami'an tsaro suna zazzagayawa, suna ɗaukar matakai, kuma har sun fara kama waɗansu. Dan ɗazu mun yi magana da shi kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce mun sun kamo waɗansu masu tayar da zaune tsaye, kuma sun kamo waɗansu da suka yi satar kayayyaki, suna ci gaba da kamawa. Akwai wata hukuma ma a can wajen gidan sarkin Kano, hukumar ɗabi'i ta jihar Kano, to ita ma an farfasa ta, an kwakwashe kayayyaki. Kuma babban abin takaicin shine yanzu a wasu guraren kamar unguwannin masu kuɗi an fara barazanar fasa gidajen mutane ma, ba hukumomin